ka so shi, ko ana misali ba a kunkuro da gashi. Randa ka ji guda kila amarya tare da kwanshi, wanda zuciyarka ta lamince ka taimake shi. Ko da rarrafe gun soyayya ba za na yi wasa ba, na zamo jakadar so ba na zama a gefe. In na yi kuskure ya masoya so nake ku yafe. Miyo zaman amana kafin tarihi ya shafe, ka damusa da gashi waye za ya je ya tsefe. Kun san shiri da Allah ba lallai mutum ya san wannan ba. Hannuwa ku buɗe ga sakon Adam Alkuki, mu kula mu kare kan mu shiga ɗakin da babu kofa, mu zamo cikin du'a'i kullum maganin masifa. Kaga mai fahimta har hannunsa za ya tafa. Godiya ga Allah duk mai yi ba za ya susuce ba. Ko ido ka buɗe ba ka so ashe ka yaji. Duk diri na gyare wane shi ya tadda inji. Ba a sha gaban kayaki ka ɗara makeji. Dole ne a ce zaki sarkin kula da daji. Ko ana farauta ba lallai a farma kai oga ba. Kalinka na kalik mai yaudara ku bar shi, ko ya gyara in yaƙi aiwa a hale shi. Me wannan ɗabi'a shirya ka bashi, in ko ya gizi da gani Allah yi maganin shi. Addu'a nake kullum kar ya fito a dangina, na ga yar kunama mai miƙe kari ta harba, mai fita da isa ba da nufin mamallaka ba, mai shafe-shafe ai baki burge